kai wannan duniya komai ka taba shi cikin duniya ba soki Allah komai ka taba shi kasuwa ka ji zada me ma ka ji zada to me za ka yi ya tunaninka laifin wane ne dan gwari abba wannan abu sai ka rasa daga zamani a kazi ne gwamnoni ne ko kuma shugaba ne Allah na kafe gani komi yanzu zada ke da shi abun da bai zada ba mutuwa shine zai kashe mamu karami ya kashe mamu zo ya kashe mamu ya to gaskiya laifin ba na kowa bane sai dai na shugaba abba wannan badin Buhari har yanzu nan ku wace ai Buhari wali ne a kansa akan wane kenan akan Tinubu ya yi shi zalunci kenan ya fi shi zalunci shirmen banza shirmen yofi ba ku da labarin Tinubu ya bude boda ne kun zo a sai ce ku ce kuke yi kaji sakare yana mamu magana an bude boda ba da ya sake mamu mai talaka ya sha je gona ya je gari da yana so ya yi ziyara da yi mamu alheri mu da mu ya zo Najeriya ya soke mamu mai yetu da daidai kai dan gwari gaskiya kana da matsala na me shugaban kasan da kake zagin sakan ka san irin ayyukan da yake yi ne kaga zuciya mu yana fari Allah karka lalashe min zuciya wannan Messi ya ci mutum Allah bai so shi ba na so rigima kai dan gwari kana damuwa wallahi na me kai wannan shugaban kasan da kake zagi ka san irin ayyukan da yake yi ne tsintsiya ce Zaka ba an man daga maka da ka tsaya kana wani abu ne tsiki a yau da ma